Kamun da yare ba zan bashi ba. Tunda shi alaitan kwari ya noma bara wannan kamun da yare a barwa malawal shi ne ta za su nuna. To, naji. Mu bar maganan wannan. Maganan gona yanzu dama shi ma yace ya haƙura. To, maganan ɗan yarba. To maganan auren ɗan yarba da ɗan wajenka. Ni Usas mana da kirin ne ro. Ina jin ka. Tun mara ya fada maka ni kanuri kilama kamar ni wannan. Ala nabi ya soro. Jiri din ma wai irasa jiri wanda zan ba yarinya sai ya roba. Aleka da salamu. Sai ya roba. Aleka da salamu. Assalamu alaikum zaka ce. Sallama ma har yanzu baka iya ba bayan hasan ma. To ba ni ma ya. Duka da ne ai. A ba ɗaya bane assalamu alaikum zaka ce. To kai ne da makaje ka sai ka so gun babulan mu shine ka sai so shine na sai to bil sai so Malamudu in kana maganan kabila kai yanzu matarka ba shuwa bace Kiwa ne. to ita kanuriya ce Ba kanuri ba ne. inda an hana ka aurenta zaka so zaka ji daɗi A'a to ni din ai shi shuwarin yi na tona ne. to yarban shi yarinyan ka ba ta son sa ne To yi na son ka mana. to kuma ya kai zaka hana shi ita ma tana son sa baka tsoron wani abu faru in ka hana amma shi aurenta in ta lalace zaka ji daɗi Da jiri ne. Jiri shi yarawa ne. Kuma mata na shi wanda kana fada din ai shuwan garin nan ne ba shuwan garin yarawa ba. to shi ma ai anan yake dan nan ne ko akwai wani aiwa tare da shi ka taba jin yayi wani hali ko mummunan abu shi yasa yanzu ma akwai wata kungiya da aka buɗe suka samu din tattaro hankalin al'umma su zama mutane ɗaya manufar su a zauna ba gaba ba kabilanci ba kiristan ko musulmi zamantakewa a zama ɗaya Yanzu kai magana ka wannan kana so ka ce min in dauki yarina nawa kanuri in bawa yaron yaroba wannan shine zai baka haɗin kan juna mu zauna lafiya. yadda Ma'ana ba dan kai ya fara wannan ba. Ala nabi ya soro ni ba zan dauki yarina nawa in bawa yaroba. yanzu dai alhamdulillah ka yadda zaka bashi Zan tambaya yarina din in ina son ka shikenan zan to ba shi. alhamdulillah Allah mu ba ruwan ki karka da mu ya ce zai tambaye ta ba sani ban in ya tambaye ta in ta yi kana sai zai baka aure kika da mu yawa shine ni kom kaga da ya sa mumuno ina da hankali ina da sunno ya sa masu mumini fa ya ce zai tambaye yarsa din in tana son ka zai baka aurenta ina son ka yawa to alhamdulillah mu wuce wurin karka da mu Ya goge duniya lezo. ya goge je ka to ya goge Duniya biya lezo. ya goge sadangin mu Allah saka da alheri Ma da ne do. Kungiya gulma are mafita ga matasan arewa maso gabas arewa maso gabar. Akwai shi cikin gari nan. akwai su a nan jihar Borno suna nan da jama'an su da yawa ma Bulan da yarwa are sayin bai. to a nan garin sun fi shekara 6 Yau kuma rin naftu ba. Ku jira ne bai zan shiga gidan dauka kwa jiri nawa sai mu zo ko kai ni guri wannan in har ka nema ma ina ganin su in ka same su a Maiduguri nan ba to za su kai ka duk su hada ka da jama'an da suke jihohin gaba daya Ari ya gode. Wace ne wani lalmira. To wace ne. to kai mutanen yadda suke kokari